Aikin banza aikin wofi, mutanen ma da na bujiya dan fi ka gudu. Za a zo a gaya min magana banza magana wofi, in dai gudu ne ka ce za ka yi, to ni sai na kure ka, na ga bayan gudu. Shikenan, ai bai ma ishe ni bane. Malam, ne min dariya. Kana na so ta gudu kuma ka zo ka rike ni. Da a ce kuma ya zo ya kama ni fa. Malam, amma kai ba kore ko? Ni ba kore. Kawai na fito daga gida ina kulle kofa kawai na gan shafi wani a kuje to ga wancan shine ake cewa mahaukaci ba gare burki sai inda matafiyin kai kare wancan din mahaukaci ne ai to Allah ina ran gaishe yanzu to ai kaga inda ya buli ma ina nan sani shikenan amma Allah ta ya cuce ni wallahi haka wani dole zaka yi to inda ya biyo jiya ma uni suka yi suna ta gudu to shikenan Allah ya sa wallahi Allah ya sa Allah ya sa Allah ya sa Sarki yan arewa, Allah sarki yan arewa, Allah sarki yan arewa.